menene aibin karuwa ga auren dan fashi? Shi dan fashi ba kowa bane ya san shi dan fashi. A haka na ganta a karuwan nake santa, kuma a hakan zan aure ta in dai ta ci gaba da kasancewa jinsi ta mace. Daga ba abin da zaka gaya mu. Ni karuwa ce sai me? Dana ba zai aure karuwa ba. Me yasa kike goyon bayan abin da iyayen kwarai ba za su yi ba? Ba na tunanin kina da wata uwar da tafi ni. There are winds of destiny that blow when we least expect them. Sometimes they gust with the fury of a hurricane. Sometimes they barely fan our cheeks. But the winds cannot be denied. They often bring future that is impossible to ignore. Makauniyar hanya. Wanda yarinyar ba kalan auren ka bace. Ya kuma dole ka aure ni. Yanzu shi wanda ya faɗa miki wannan wane ne shi? A ina yake? Kuma me dangantaka sa da ni? Mahaifinka ne. Ƙarya yake. Ni ba ɗansa bane, ban san shi ba. Makauniyar hanya. On the road with a highly conflicted, controversial and confrontational package. Makauniyar hanya. Makauniyar hanya. Masoyiya ba zan bi ta ba gani. Jani ba je zan bi ki kauniyar hanya. Masoyiya ba zan bi ta ba gani. Jani ba je zan bi ka. Ina ciyo kwalliya ta na yau space zani gurin ki banganin kowa kan hanya ta ko ina sunan ki ba ni jin dadin zancen kowa in har zani ji naki ko da su babu su ko sun fi dubu zani ganin hasken ki sarauniya ki bi masauki in shigo har fadar ki zauna. Makauniyar hanya. The dead end. Makauniyar hanya. The dead end. He is ready to sacrifice his past and present at the expense of a bright future. Makauniyar hanya. Inna lillahi. Ashe kai dan fashi ne ban sani ba. Sai da na gargade ki. Na ce ki rabu da shi ki baki. Kai azzalimi ne. Allah ya isa ban yafe muku kuma ba zan taɓa yafe muku ba. Makauniyar hanya. The dead end. Story and screenplay by Yusuf Marafa. Executive producer. Produced by Abu Sarki. And directed by Adam A. Zango. A yau na yi nadamar kasancewa ta a raye, sannan na yi tir da samun uba mai cike da ƙaunar mutuwar ɗansa irin ka. Ba zan iya ban makauniyar hanya irin taku ba. Makauniyar hanya. Hitting your screen soonest.